Wace ce Sa'adatu wadda aka fi sani da Khairat a cikin fim ɗin Ɗan Manya? Muna ji ana faɗa a gari cewa ka bar tafiyar Baka Bara TV ka dawo tafiyar Matasa TV Show. Ko me yasa? Menene yasa ka shiga harkar fina-finai? Ka shiga harkar fim ne domin ka ɗora content a YouTube ko TikTok ko Twitter ka samu kuɗi, ko ka shiga ne domin ka samu ɗaukaka? Ka san wasu suna shiga ne domin su samu kuɗi, wasu kuma suna shiga ne domin su samu ɗaukaka da shahara. Kai menene yasa ka shiga? A cikin fina-finan da ka yi, wane fim ne ka fi so? Sannan wane irin ƙalubale ka fuskanta a game da rayuwarka ta fim? Wane irin shawarwari za ka ba mutane irinka masu sha'awar fim? Wane irin jawo hankali za ka ma mutane masu zagin fim da kuma